matar ogana Hajiya Salamatu ni gaishe ki nake. Matar ogana Hajiya Salamatu ni gaishe ki nake. Farko na sa sunan Allah wanda muke yi wa bauta sallah, sarkin nan da ya yi ɗan Abdallah, ta tabara sarki ka ciran matsala, domin darajar ɗaha ɗan Abdallah, sarki Allah ni roƙonka nake. Matar ogana Hajiya Salamatu ni gaishe ki nake. Waƙar Hajiya na zo zan rera, Hajiya Salamatu mai kyan fikira, na yi waƙar ki yau gobe zan ƙara, cikin dubun mata baki da tsara, matan sojoji sun gaishe ki, matar kirki ni yabanki nake. Matar ogana Hajiya Salamatu ni gaishe ki nake. Mulkin na'uwa ba kamar naki, ga mace tamkar maza gurin aiki, al'umma suna yaban aikinki, taimako babu tamkar naki. Hajiya Salamatu na gaishe ki, mai halin kirki kowa yabanki yake. Matar ogana Hajiya Salamatu ni gaishe ki nake. Babban ogana gaishe ka, jarumin mazaje dole a baka, Faruk Yahaya ka ja mun bika, Allah ka rike shi ne gatanka, mijin Hajiya Salamatu gaishe ka, Wasif Yahaya ni gaishe ka nake. Matar ogana Hajiya Salamatu ni gaishe ki nake. Kin zama bango ki ake dafawa, kyautar ki ta wuce misaltawa, babu mai kinki sai dai wawa, komai Allah kike miƙawa, babu ka ba malan sai Allah. Hajiya Salamatu Allah kin ka riƙe. Matar ogana Hajiya Salamatu ni gaishe ki nake. Naji matan sojoji na cewa Hajiya Salamatu sannu da zuwa, ayyukan Hajiya yana zagawa, matan sojoji suna godewa, kin miƙe tsaye kina musu yaki, kina musu aiki sai ya banki suke. Matar ogana Hajiya Salamatu ni gaishe ki nake. Hadda sana'o'i dukkin basu, kekunan ɗinki dukkin basu, har injin salon makin basu, marasa lafiya kina duba su, yara 'yan makaranta kin basu, mai halin kirki ni yabanki nake. Matar ogana Hajiya Salamatu ni gaishe ki nake. Ibrahim mai waƙa zan huta, burina ki saurari waƙata,
dan makiya na so si min keta wai waƙar baki sauraranta na san in na ganki ni na huta hajiya mama sojan goza nake matar ogana hajiya salamatu ni gaishe ki nake DJ Bullet Production.